wuce kada kirawo ni don kada yi tonon asiri da wurin abokina sa'ana za ku yi mamaki kwamishina wanda muke tare saboda shi a yanzu mun yi aiki tare da shi muna samari da gaske da ke yi kun yi aiki tare da aminu da kamar shekara wajen 25 da shi saboda haka ba yaro ne da suke zamani ya kaɗan na ɗara shi bisa yadda nake son rayuwata da daddare mai cika sabita amma saboda girmama shi da yadda muke tare da shi tun da muka zauna tare muka aiki shekara 25 da ta wuce har yau ba mu taɓa samun wata rana wanda ba mu tutu da shi ba ya yi aiki da ni kuma bayan ya yi rita daga wurina kuma ya kafa kamfaninsa kuma kamfaninmu ya ba kamfaninsa ayyuka da yawa saboda haka tun da ya so ma ake a wurina har a zuwa yau ba mu rabu da shi ba muna tare ma'aikaci tare da ni kuma ɗan kasuwa a tare da ni ma'aikaci kansa da kuma inda Allah ya kawo shi ya yi kwamishina Kano State da kuma wani matsayi da Allah ya ba shi na wannan aikin Port Authority saboda haka ne masu fatan alkhairi gabo muke wa aiki yau jihar Kanawa sun ɗauki sadauki sun rike amudai da sandunan kulki shirin kawar da mai san karo da ɗan sarki